Barka da zuwa makullin gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Yau za mu yi bayani ne kan idan kina shan ruwan kuɓewa, mijinki ba zai taɓa ƙaurace miki ba. Me yasa kuɓewa wacce a Turance ake ce mata okra ko lady finger take da amfani ga lafiyar jikin mutum? Masana sun yi bayani sosai game da ruwan kuɓewa a jikin ɗan adam, wanda kusan mutane da dama ba su san amfanin ta ba bayan na miya ake da ita. Kuma ba kowane ya san cewa ana shan ruwan kuɓewa ba. To hakika kuɓewa banda miya da muke da ita, akwai abubuwan da dama wanda kuɓewa take a jikin ɗan adam. Ga kaɗan daga ciki kamar haka. Masana kiwon lafiya sun ce shan ruwan kuɓewa yana rage nauyin jiki, yana maganin ciwon sukari, kula da cholesterol, kuma shan ruwan yana maganin cututtukan zuciya da sauran abubuwa da dama wanda ba za mu iya lissafo waɗannan a lokaci ba. Kamar yadda masana ilimi 'ya'yan itatuwa ke faɗi, shan ruwan miyar kuɓewa a kullum da safe yana kare mutum daga matsaloli daban-daban na lafiya. Kuɓewa ta ƙunshi protein mai fiber, carbohydrates, calcium, phosphorus, iron, magnesium, potassium, sodium. Kuɓewa kayan lambu ne mai inganci wanda yake da kyau a lafiyar jiki gaba ɗaya. Kuma shi wannan ruwan idan mace tana yawan amfani da shi, za ta ga yadda jikinta zai canza sosai domin yana ƙara wa mata lafiya, sha'awa da ƙarin ruwan ni'ima. Yadda ake haɗa ruwan kuɓewa: da farko za a ɗauki matsakaicin kuɓewa kamar 4 ko 5 a wanke su da kyau. Na biyu, sai a yanke kowace a raba gida 4, waɗannan yatsun hannu a kusa da shi. Na uku, bayan an gama yankawa sai a samu cube mai kyau a zuba a ciki. Na huɗu, a zuba ruwa lita 1 zuwa 1.5 ɗaya a cikin cup ɗin. Na biyar, bayan haka sai a rufe cup ɗin da murfi mai kyau a bar ta jiƙu. Na shida, a bar kuɓewar a cikin ruwan ta yi kamar tsawon awanni 8 zuwa 24. Na bakwai, bayan haka sai a cire kuɓewa daga cikin cup ɗin idan ta gama jiƙuwa. Na takwas, bayan an yi hakan sai a shanye wannan ruwan. Sai dai ba shi da daɗin sha, amma idan za ki ringa yin hakan duk bayan kwana 5 za ki yi mamaki. Kuma shi wannan ruwan na kuɓewa ba wai sai iya mata ne kaɗai za su sha ba, maza ma na iya sha domin ƙarin lafiya. Mun gode. Makullin gida naku ne. Ku tabbata kun mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode.